Barka da warhaka mai sauraro, sannunmu da ƙara saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, inda a yau muke tafe muku da wannan faifai bidiyo na yacce wannan lamari ya kasance, da kuma yacce kotun malamai ta zartar da wannan hukunci bisa binciken da ta yi da dai sauran hujjoji da aka bayyana wa kotun a kan wannan malami, da kuma hujjojin da wannan malami ya bayyana a tun kafin a yanke masa hukuncin dangane da wani hadisi da yake iƙirari da shi a gare shi a tun bayan tuhuman da aka yi masa a baya, wanda har zuwa yanzu ne yau aka kawo wannan ƙadami na warware wannan turka-turka. To ga dai yacce wannan lamari ya kasance, amma kafin nan mai sauraro idan har kai baƙo ne a wannan tashar tamu mai albarka, ka dangwala mana subscribe haɗi da ƙararrawa domin kasancewa tare da mu a koda yaushe da zarar mun saki zafafan shirye-shiryenmu da kuma ingantattun labaranmu. Shahararren malamin addinin Islama wato Sheikh Abdul-Jabbar Nasir Kabara, ɗan asalin jihar Kano, wanda a baya-bayan can ake tuhumarsa da wani furuci a kan fiyayyen halittan dukkan halitta, inda tuhumar tasa ne ta biyo bayan wani lakca nasa da ya tashi ya yi a kan wannan furuci da ya yi tun bayan da al'umma suka shiga kokwanto a kan wannan furuci da ya bayyana, sai kuma daga baya aka tsaurara bincike domin gano wannan furuci mene ne yake nufi a kansa. Kotun malamai ita ce ta bayyana wannan furuci na Sheikh Abdul-Jabbar Nasir Kabara, inda ta bayyana cewa sun san kuskure ne wannan kuma ya tafka uban saɓo ne a kan wannan furuci da ya yi, a don haka kuwa sai an yanke masa hukunci ko kuwa ya kawo ƙwararren hujjojinsa na bayyana wannan furuci da ya yi domin a san matsayar hukuncinsa. To a yau dai za a ce kusan komai ya warware a dangane da wannan lamari da ya afku a kwalejin Sabo ta malamai. Jama'a ku biyo mu, kuma kar dai a manta da subscribe and like domin kasancewa tare da mu a koda yaushe da zarar mun saki zafafan shirye-shiryenmu da kuma ingantattun labaranmu. Yawwa, kuma kai ma mai sauraro za ka iya turo saƙonka na kai tsaye bisa wannan tashar tamu mai albarka domin jin ra'ayinka da kuma faɗin albarkacin bakinka, tsokaci, raddi da dai sauransu, kama ga abin da bai danganci zagi ko kuma cin mutunci ba, da za ka iya turo saƙonka na kai tsaye bisa wannan tashar tamu mai albarka. Kafin bidiyon namu ɗungurungum ya ci gaba, za mu iya cewa zan miƙa abin magana na zuwa ga ɗan uwa abokin aikina, wanda zai ɗaura muku da ci gaban wannan labari, inda aka tsaya kuma insha Allahu yana tafe da wannan faifan bidiyo da kuke tsumayin jiran ganinsa a yanzu. Ga dai yacce lamarin ya kasance. Wassalamu alaikum. Assalamu alaikum mai sauraro, barka da warhaka, kuma sannunmu da ƙara saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, inda a yau muke tafe muku da wannan faifan bidiyo haɗe da wannan babban bayani na dangane da abin da ya faru a kotun malamai da jihar Kano, wanda aka yanke wa shahararren malamin nan, malamin addinin Islama wato Sheikh Abdul-Jabbar Nasir Kabara wannan hukunci, inda kuma a yanzu muke tafe muku da yacce wannan lamari ya kasance. Mai sauraro ka biyo mu a sannu, kuma kamar dai da ɗan uwa ya faɗa a baya, kar dai a manta da subscribe and like domin kasancewa tare da mu a koda yaushe da zarar mun saki zafafan shirye-shiryenmu da kuma ingantattun labaranmu. Kuma duba da lokaci ba za mu daɗe ba, ko kuma za ma mu iya tsayawa da wannan bidiyo a yanzu duba da lokaci, amma insha Allahu nan ba da jimawa ba za mu ci gaba da kawo muku wannan rahoto. Kai dai mai sauraro ka biyo mu bisa wannan tashar tamu mai albarka. Yawwa, barkanmu da dawowa, kamar yadda ɗan uwa ya faɗa, insha Allahu nan ba da jimawa ba za mu tattago muku wannan cikakken rahoto. Kai dai mai sauraro ka biyo mu a sannu, kuma kar dai a manta da subscribe and like idan har ka kasance baƙo ne a wannan tashar tamu mai albarka.